mafita kuma annabi ne silar kowa. Wanda ya samu Rasulullahi a ransa ba zai kira bauta ba. Annabi ne kawai mafita kuma annabi ne silar kowa. Wanda ya samu Rasulullahi a ransa ba zai kira bauta ba. Karbar da kan tuba da famin rabbi mai girma a kasidar nan ka yo duba ka haskaka dukkanin lafazin da na yo a cikin ta kai duba ka sa ta shige cikin duniya ko ina a ji ta aiho fa. Annabi ne kawai mafita kuma annabi ne silar kowa. Wanda ya samu Rasulullahi a ransa ba zai kira bauta ba. Da dutsen salati aminci gun muku tare mai girma wanda ya shafe duk wani shafi ya taskar da mai girma. Salatin sada alaye na sahar a sahabi su ma da shehi na bi'u abban salihu da kai duba. Annabi ne kawai mafita kuma annabi ne silar kowa. Wanda ya samu Rasulullahi a ransa ba zai kira bauta ba. Da tsira aminci ga Shak Ahmad Tijani mai girma kaza shehul Islam Shak Ibrahim kaji alfarma da sauran bayanka wanda ni ban san su bada har su ma. Dan kai ne kadirin mai ikon komai ilahu ya rabba. Annabi ne kawai mafita kuma annabi ne silar kowa. Wanda ya samu Rasulullahi a ransa ba zai kira bauta ba. Salamun alaika Rasulullahi annabi mai daban tsira. Ina maka sallama ta kamsa don ma'asumi ya zara. Ka yarda da ni na zan mafiyin kaunar ka ko ina nura. Ka haskaka zuciyata da hasken ka ni kai nake duba. Annabi ne kawai mafita kuma annabi ne silar kowa. Wanda ya samu Rasulullahi a ransa ba zai kira bauta ba. Ya nulillahi ya habibullahi manzo siradillah. Zu makanatin zu izin zu ilimin hayatullah. Ta khairul alamin sayyidul kulli ya Muhammad saifullah. Ahalin summa marhaban bika annabi gani ina da bintuba. Annabi ne kawai mafita kuma annabi ne silar kowa. Wanda ya samu Rasulullahi a ransa ba zai kira bauta ba. Hamdan kasiran ya Muhammad nan ne zan sa aya. Ayyabanka Aliyu ne auta na mawaka na gari na gaya. Ma'ana ake wai laganin ayyaban manzan mu ban baya. Ya nabi ka kara yarda da ni a gaban ka ina da bintuba. Nabi ne kawai mafita kuma